مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا العز تجلى والنور هل علينا. إبا أما أبناء الشيء أكم مسألة الشيعة akan matsalar shi'a ɗan uwa malam Muhammad El-Wazir yayi wasu maganganu masu tsada lokacin da yake magana abin da yake da ban mamaki mutum ne fa shi bai yadda Abubakar musulmi bane bai yadda Umar musulmi bane bai yadda Usman musulmi bane sannan bai yadda Nana Aisha musulma bace bai yadda Hafsa musulma bace amma kuma shi yana so a yadda shi musulmi ne. Dan Allah in akwai adalci mutumin da bai yarda da musuluncin Hafsa da Nana Aisha ba mu ya kamata mu yarda da musuluncin shi to wanda yake so mu yarda da musuluncin shi sai ya dawo ya yarda da musuluncin Abubakar da Umar da Usman da Nana Aisha sai mu yarda da musuluncin shi amma har abada ai mun ga kasin nan suna yawo kaji mutum saboda rashin kunya ya bude baki ya ce Allah ya tsine mu indo yar garbaci waye garbaci wai sai na Abubakar waye indo ita ce wai na Aisha matar Annabi Muhammad radiyallahu anha matar Annabi fa wanda irin wani zagi da ake mata ko yar iska yar tasha zauna gari banza bai kamata a yi mata ba amma sai a fito a yi wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan a ce wai ana so a zauna lafiya kuma sannan yanzu ku kalla ku gani da kyau da ba sun ce jihadi za su yi wa shari'ar musulunci za su kafa yanzu su waye suke haɗa kai da kiristocin Najeriya ina maganar cewa addini za a tabbatar to alaran ma karka jawo ayoyi ba lokaci amma wannan an ci bashi kuma za mu zo mu biya sannan ni a iya karatuna ban san wata tasha da musulmi da ɗan shi'a aka haɗu ba rukunnan musuluncin mu guda biyar na shi'a guda biyar guda shida nasu daban naka daban nasu daban naka daban sannan ka ɗauko sallah ita ce ibada mafificiya bayan shika-shikan musulunci ka duba ka gani tun daga sallah alolar ma irin alolar da kake irin ta suke yi kai idan ka tashi wajen wanke kafa ya kake yi su wankewa suke ko shafa suke yi da alolarka da tasu a matsayinka na musulmi iri ɗaya ne ko akwai bambanci a gurin sallah kana da salloli guda biyar asuba azhar la'asar magariba isha'i su suna da zuhuraini da kuma magaribaini sai mutum ya bari sai azhar tayi ko la'asar ya hada azhar da la'asar sai ya hada magariba da isha'i a ina za ku haɗu da shi ba ku haɗa a shika-shikan musulunci ba ku haɗa a sallah ba ka dawo wajen gidan annabi sallallahu alaihi wasallam mu musulmi abu ƴaƴan annabi guda nawa ne guda bakwai ne amma su a aqidar su ƴaƴan annabi yar annabi guda ɗaya ce sauran duk ba ƴaƴan shi bane agololi ne zuwa da su gidan aka yi wannan akwai abubuwa da dama da suka bambanta tsakanin su da musulmi wanda waɗannan matsalolin da nake faɗa hatta ƴan ɗariƙa da musulmi ba su da saɓani akan wannan ko akwai amma su ba wata tasha da aka haɗu da su azumin watan ramadana wallahi ba azumin da ake ɗauka aje tare da su babu to saboda haka maganar aƙida yanzu aka fara yawa kuma mun riko totir da mu shiga ba duban Allah da wanda ya shirya to mu tafi kuma maganar aƙida wallahi tallahi ba za mu daina ba yanzu muka fara saboda haka insha Allah za mu tsaya nan sai malamai sun biyo ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Allahu akbar kun ji malam Musa Asadu Sunnati ya faɗi mawdu'insa a ciki amma sai fara da wani abu wani rauni da ke cikin zuciyarmu wanda bai warke ba kwanan nan aka yi mana dama kamar yadda ya faɗa ɗayan bai warke ba sai kuma aka jangwala aka samu wani gyambo-gyambo aka ebo barkono kuma aka zuba a ciki wannan yasa ya koma akan batun abin da ya shafi kashe Malam Muhammad Awwal Adam Albani Allah ya gafarta mashi
maganar sallah da ake magana kila har a garin kudan za a samu wani littafi da ake cewa as-salatu mi'rajul mu'min wanda Imam Khomeini ya rubuta an fassara shi har da Hausanka je ka nemo ka saya ka gani abinda Musa Asadu Sunna ke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba domin a cikin as-salatu mi'rajul mu'min na Khomeini ya ma faɗa ya ce hatta fatihatul kitabi ba wajibi bane karanta ta a cikin sallah ku je ku nemi littafin za ga abin da ya faɗa. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية